cinikayya, garin al'umma, mai dala da bauran dutse dole in wasa jihar Kano. Ilimi a garin Kano, malamai na jihar Kano, dukiya a garin Kano, gayu fa akwai a jihar Kano, mata a garin Kano, ku zo ku garin Kano, jini ba ma kyama ba mu wariya a jihar Kano, ku zo ku garin Kano, ba ku zo ku garin Kano. Allah ya yi mana baiwa arziki akwai a jihar Kano. Akwai mu da da'a, ladabi da biyayya, ga girmama shugabanni Kano ba ma jayayya. Kano birnin dabo, karshe Kano birnin dabo, karshe Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an fi ka. Ku zo ku garin Kano, ‘yan uwa ku zo ku garin Kano. Kanan mu ta da babban gari mai dimbin tarihi, kasuwannin jihar Kano, kasuwar kurmi Kano, mai dimbin tarihi. Dole ne in yi muku jinjina, kwari da zinga ina kira, sabon gari na yi muku jinjina. Dai ciniki ne ko ina an san ku a duniya, kofar ruwa ban mance ku ba, yawa nau jinjina. Kasuwannin garin Kano an san ku da karɓar jama'a. Kano birnin dabo, karshe Kano birnin dabo, karshe Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an fi ka. Kanan mu ta da babban gari mai dimbin tarihi, girman yi sarakuna daban-daban fa a yau a jihar Kano. Tun bayan jihadin jarumi Usman ɗan Fodiyo, tun sarki Sulemanu har zuwan Sa'ado Bayero, sarkin talakawa dole ne in yi maka jinjina. Karbuwa na Kanawa dole ne in yi maka jinjina. Haji Ado Bayero, Haji Ado Bayero, mai san addini Allahu ya karo ɗaukaka. Kano birnin dabo, karshe Kano birnin dabo, karshe Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an fi ka. Zo ku garin Kano, zo ku garin Kano. Akwai sana'o'i daban-daban fa a yau a jihar Kano. Kano mun rike noma, kiwo kuma mun rike jima. Inde fa ka zo Kano dole ne in baka gurasa. Bugu darni an san mu, bugu darni an san mu. Kano mai ibadala, ƙofofi akwai a jihar Kano.